ci arzikin mahaifiyarka kai mai kallo na dan annabin rahama kamun sharing din wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masoya annabi Muhammad na fadin duniya. Daga almajirin ku halifan fada. Dan Allah masoya na da kuma sauran al'ummar duniya waɗanda nake ba sirri suna jin daɗi saboda manzon Allah. Dan Allah dan annabi ina mai kokarin sanar da ku kuma ku kokarin sanar da mutane haka. Ai kokarin yi min reflection din bidiyon nan dan annabi Muhammad ya ci arzikin mahaifiyarka. A yi min sharing din wannan bidiyon a reflection ɗinta dan Allah. Mutane da yawa abin nan ya ta'azzara. Suna ta kira na ta waya, wasu kuma suna tayo min magana a wasu cewa ana damfarar su da sunana a social media. Ina ƙara jan kunnen mutane kuma ina ƙara faɗa musu cewa akwai akawun jira wanda an buɗe da sunana wanda ba halifan fara jiya ba ne. Mayaudara ne, 'yan damfara ne, maciya amana ne. Zan sa muku akwai wani azzalimin mutum ɗan damfara, azzalimi mugu. Albarkan Muhammadu Rasulullahi sai kayi mutuwar wulakanci. In Allah ya yarda albarkan manzon Allah sai Allah ya kaskanta ka a wannan duniya. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi in Allah ya yarda albarkan Annabi Muhammad sai ka wulakanta insha Allah. Zan dora muku muryar shukuji. Yana damfaran mutane da sunana. Yana damfaran mutane da sunana. Sannan kuma yakan kira ka bidiyo call ma idan kai baka kira shi ba dan ka gane ni ne sai ya rika sanya maka hotuna na ko alamun wata bidiyo ta dan ya yaudare kai karban ma kudi ba ni bane ba sakon ba tura ba an tura muke in an tura min da kudin insha Allah zuwa gobe da safe za a bayar da sakon ne dan faran mutane da sunana albarkan manzon Allah za a kama shi in Allah ya yarda kuma in Allah ya yarda kuka ci amanar mutane albarkan manzon Allah kuma sai an ci amanar ku da ƴaƴanku da matayen tunda Allah ba azzalimin bawa bane ba idan za ka yi abu idan ma mutum aje kana ɗaukar bidiyoyi na kana yin post to abin da ya kamata a ce in mutum ana ba da magani kaza ka ɗauka kayi posting idan mutum ya ɗauki kuɗin shi ya baka ka ɗauki wannan magani ka tura mai ba wai kai blocking ɗin lambar shi ba kaga blocking ka koma azzalimi ka zama ɗan damfara kenan ka koma maciyin amana ka ci amana ta ka ci amana wanda tura ba kuɗi kuma Allah ya bakka ka zauna lafiya a duniya da haƙƙin mutane kanka wallahi ba zai yiwu ba Allah ya ce da ƙwayar zarra ta haƙƙin wanda ba zai bari akan wani ba kuma wallahi duk wanda ya buɗe akawun da sunana ya ɗora hotona tunda ba kanin uwarka bane ka sauke hotona kuma ka je ka cire ina nuna muku lambobin su akwai da yawa ina da lamba ta kai ƙwaya 40 da wani abu lambobin mutane waɗanda suke damfaran mutane da sunana in sun ɗora wannan lamba yau gobe su ƙara ɗora ta jibi su ƙara ɗora ta suna sauke bidiyoyi na a TikTok suna shiga suna ɗora cikin page ɗinsu wanda ba ni bane ban san ko su wane ne ba Allah ya isa kuma wallahi duk wanda ke ɗora hotona yana cin amanan mutane bai gamawa lafiya albarkan manzan Allah ba zai gama lafiya ba kowane ne ni ba wani mutum wanda zai ce na cuce shi ya bani kuɗi zan mai wani aban tura mai ba ko kuma na ɓoye kuɗin shi na ci mai kuɗi babu shi sai dai kuna ɓata min suna kuna cin amanan mutane na yarda da in ka bani kuɗi zan ma wani aiki ko roƙon Allah na maka wannan aikin ko roƙon Allah ka ce mana ai aiki na yayi ko kuma ka ce aiki na an samu kuskure in gyara maka ko kuma ka ce a aikin da na yi ma kana so ne ka daɗi in ƙara tura maka wani amma ka ce ka bani kuɗi wai ban maka aikin ka ba ƙarya ne babu wani mutum wanda ya taɓa bani kuɗin shi da naira 100 ya ce ban mai aikin shi ba ko 10,000 ce wallahi babu kuma ni bana aikin 5,000 10,000 ban taɓa cewa mutum ba a turo kuɗi a sai turare waye kai da zan ce maka turo kuɗi a sai turare in ƙara ce ma wai turo ai ma kaza ko turo in ma kaza ko in ce zan ma kuɗi bana yi ni almajiri ne kuma na san cewa duk bala'in da mutum duk abin da zaka yi a duniya Allah sai ya kashe ka ba wata dabara zaka yi ma Allah ko wayo ka saka kashe ka tunda ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ba wani wanda Allah zai bari a duniya kowa sai Allah ya kashe shi amma ka zo ka ci amanar wancan wani yana cikin matsala yana cikin larura bai da hali ya rasa inda zai yi ya zo ya nemi taimako a gurin ka yana ganin ai kana tunanin ka ɗora huskata yana ganin ni ne sai ka taimaka mai baka san halin da yake ciki ba wani baka san yaya ya samu wannan kuɗin ba su kaɗai ke gare shi ka zo ka ci amanar shi ya zo yana ganin ni na ci amanar shi da mutum wai da an yi blocking din lambar mutum sai ya ƙara yin sacin ɗin sunana da ya ga babban account ɗina kawai sai ya ɗauki lamba ta da yana mun surutan banza da wuri ko dai jahili ne kai baka da hankali baka san abin da kake yi ba na ce na ɗaya sai ka bidiyo call da ni sannan ka tura mana kuɗi bayan sai ka bidiyo call da ni sai na tambaye ka dan ka san a time din da muke kai bidiyo call da ni a time din ne kai bidiyo call da ni ba a ɗauki hoto na ɗora maka ba amma ya kasance maganar nan nayi ba ɗaya ba nayi ba biyu ba nayi ba uku ba musamman mata su ne kansu bai ja su aka fi cuta da damfara a cikin page ɗina to dan matsayin manzon Allah a yi haƙuri a yaɗa wa mutane bidiyon nan don su ga halin da ake ciki
duk wanda ya yada bidiyon nan ubangiji Allah ka yaye mai duk abin da ya dame shi na duniya da na lahira. Kuma duk wanda ke damfarar mutane da sunana ka je ka sauke hotona tunda ni ba kanin uwarka bane ba. In kuma uwarka na bi na bashi ka gaya mani. Tunda ba kanin uwarka bane ka je ka sauke hotuna na da kan page din ku. In kuma kun ki ku ci gaba da yi wallahi duk wanda ke wannan abin ba zai gama lafiya ba. Ni ba abun da na hada da ku. Kun zo kun dauki hotuna na kuna ta buɗe akawun da sunana dan kuna ƴaƴan azzalimai. Ai duk wanda zai yi wannan abun uwar shi ma munafika ce wallahi. Ka zo kawai ka zo ka dauki hoton mutum bai san ka bai taba ganin ka ba yana ɗora bidiyo yana ba mutane ta hanyar nan ni kaina nake samun abin da nake ci. Ka zo kana bi kana ta ɓata man suna kana ta lalata man rayuwa ni haka nan ba da ina yin gini kana rushewa nani lahin ne maku kawai haka nan saboda bakin ciki ba dalili kuma inda ba a ce mutanen nan in san ba ku abinda na faɗa ku haɗo abin ku tura masa wana an so kake account ɗinka girma in kai post da hoto na tunda Allah ya sa na sani zai girma amma ka zo kake cutar mutane kana damfara su me ya amfanin haka to ni duk wanda ya ɗora bidiyo na ba tare da izini na ba a cikin page shi ko a Facebook ko a TikTok ko a YouTube ko a Instagram ko a ina ne in dai kuka gaba ku ga lamba ta ba wadda ke kan wannan page na mai mutum miliyan 2 da wani abu to ba lamba ba account dina bane kawai amma da kun ga lamba ta akai to account dina ne kuma lamba ta ba ta kira ne yawwa lamba ta kwaya ɗaya ce a duk duniya duk inda na je ita nake dorawa kawai ana mun magana ne a wasu amma in dai kuka gaba ku ga wannan number to ba account dina bane ba dan manzon Allah ku taimaka min da rahoton na account din na kuma duk wanda yake dora abubuwa na wanda ba tare da izini na ba Allah ya isa ban ya mai ba kuma Allah ya hada shi da musifar duniya duk musifar da Allah ya tanada a wannan duniya Allah ka hada shi da ita dan soyayya kada mu ina ma kowa fatan alkhairi Allah ya bar mu da manzon Allah